Masu kallo kamar yadda za ku iya gani ne dai wasu 'yan majalisu tare da shahararrun 'yan siyasa ne ke ƙoƙarin gujewa ko in ce tsira da rayuwarsu a yayin wani taro da ake gudanarwa. A yayin taron dai akwai mutanen gari da suka halarci taron. Ana tsaka da taron ne dai suka fara ainihin nuna sinki, suka fara jefe-jefe yayin da 'yan siyasan suka gudu suka fada motocinsu suka ainihin tsere da rayuwarsu. Kamar yadda za ku iya gani dai ana ta jefe-jefe, ga wani nan shi ma yana ƙoƙarin guduwa amma sai jifa mutanen nan suke ta yi. Kamar yadda za ku iya gani akwai wasu motocin da suke a fake har yanzu. Dalili shine masu motocin sun ari na kare da kafa saboda su tsere da rayuwansu. Abin da za mu yi kira a nan shine muna kira ga 'yan siyasunmu na arewacin Najeriya da su tuna da cewa shi faɗan adam baka ainihin tura shi ya ɓula bango. A yayin da ka tura shi ya kai ƙarshen bango to zai yi ƙoƙarin dawowa ne. Saboda haka muna jan hankali gare su da wannan matsa talakawa da suke yi, kar su bari talakawa su fasa.